Assalamu alaikum ɗaliba ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa malamingida.com. A wannan darasin zan nuna maka ra'ayin canja fuska ta ita Coreldraw, musamman ma idan kana aiki da Coreldraw 2024. Sannan bugu da ƙari zan ɗan ansa wa waɗansu tambayoyin da na samu game da darasin da ya gabata, ma'ana wato dashe hotuna sama da dungu 3 zuwa 4. Don akwai yadda suka ce min sun leƙa kuma ba su ga bitmap ba, sannan kuma akwai wanda ya ce ya yi right clicking kuma bai ga wato power clip ba. Saboda yanayin canji da aka samu, an canza ko kuma an sa abubuwan su zama da sauƙin aiki. Abin da yake faruwa shine idan har baka ga in kai right click baka ga power clip ba, kawai ka zo ka inda aka ce object, to zaka ga power clip tana nan a nan wajen. Bugu da ƙari, kamar da na ba wani shawara wanda yake amfani da version 11, na ce wannan kan an riga an barka a baya. Me zai hana ka shiga manhajarmu ta yanar gizo ka sauke 2024 da zaka iya aiki da ita na kwana 30, ko kuwa zaka iya rajista jaruman malamin gida ko baradan malamin gida, inda za mu taimaka maka da software da zai sa ka yi ta aiki da ita dindindin. Mun riga ma mun dasa bidiyon, kawai idan ka kai rajista kawai zaka je kai tsaye zaka tarar da ita a kunshin na'uran da kuma yanda zaka yi ka samu lasisin na wato dindindin. Saboda haka bari nuna maka yanda zaka canza fuskan ita Coreldraw ɗinka domin yanayin jin daɗin aikinka. Mun san da cewa mun saba aiki da wato farar fage kamar yadda muke iya gani haka, amma akwai wani yanayin da idan wajen ya ɗan duhu sai tsake haske zai kawo maka wani armashi ko kuma ce kallo na musamman da zaka ji daɗin aikinka. Saboda haka gurguje bari nuna maka. Idan muka zo mu nan inda aka ce tools, kawai mu zo mu nan inda aka ce option, to daga nan sai mu zo customization. Idan muka zo customization za mu tarar da abu makamancin haka. Za mu ga an ce mana me ga light, to zuwa nan wajen zuwa black ke da wuya, za ka ga baki ɗaya ita Coreldraw ɗin ta dawo baka, sai dai in ce ok, shi kenan. Ya zama tamkar yadda kowa ya san yadda Photoshop take, domin a gane wa ido abin da ya kamata. Sannan kuma bugu da ƙari, ka san da zaran ka kunna ita Coreldraw za ta tambaye ka girman shafi da kuma wace irin launi ne. Mun san da cewa akwai CMYK sannan kuma akwai RGB. Option color management. Yawwa, a nan ne wajen sashen launi. In ka zo ka sashen launi gashi nan RGB kamar na faɗa, za ka iya zuwa nan ka ce CMYK, amma ni na fi moran RGB saboda yawancin aikin da nake yi ya shafi abin da ya shafi na'ura wanda na gama, ko yin web design ko yin amfani da hoton wajen tura wani samfurin abin da nake so a printing din shi a waya. Don in kai a CMYK kai exporting bata da kyan gani a waya. Saboda haka ina fatan ka fahimci ko kuma kin fahimci wani abu akan wannan. Kamar da nake faɗa, a kusan da zarar mun sake darussa sun kai 100, za mu dakatar da ma'ana graphics design lecture a malamin gida. Sai dan wani abu ya taso na wanda ya kama dole mu yi, shine za mu sake dawa mai koyarwa a kai. Saboda haka ina fatan wannan darasin an karu da shi. Saboda haka za ka iya zuwa kai tsaye ka canza fuskan ita Coreldraw ɗinka zuwa baka. Idan kuma ka gaji da ita kana so ka koma fara, sai ka zo ka customization ɗin, sake cewa ina so ta koma fara. Shikenan sai ka tabbata ka ce ok. Shikenan mun dawo gidan jiya. Saboda haka ina fatan ka samu karuwa. A madadin kowa da kowa da ke malamingida.com, nake cewa sai mun sake haduwa a wani darasin. Idan kuma yau ne kake zuwa, mun saba wato koyarwa inganci da ya shafi Coreldraw. Idan ka je manhajar mu ta yanar gizo za ka tarar da wasu darussan namu, sannan ɗin ma za ka samu darussa. Saboda haka sai na sake haɗuwa da kai ke ku